a takaice dai Adama a daina wani ɓoye-ɓoye. Hannatu yar wajen nan naki santa nake, ina santa. Ikon Allah, lalle borin nan namiji ne. Ka daina cewa za ka mai da ɗan uwanka malami akuya ko kunkuru. Ba mai taɓa ni wallahi in bar shi, babu shi duk garin daɗin kowa. Saboda nan gidan beran masallaci ne ko ba a saba cin wainar kwai ba? To abin ne da mamaki, abu da gaba na sai baɗi. A lalle ba a ta hau layi. A sati mai zuwa cikin shirin daɗin kowa sabon salo. Malam, kamar daga gidan asibiti aka sallamu ka ko? Kangaran kafa gwani wa ya taɓo min kai ne. Malam mai dubin alluna mai 60 Sai na mai da Malam Hassan kunkuru. Kamar maciji idan gajiya da cikinsa har i mutu. Daɗin kowa sabon salo.